Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. A yau insha Allah za mu shiga JavaScript. Kamar dai tun a baya da na gaya muku cewa idan za ka haɗa website aƙalla kana buƙatar language guda uku. Na farko HTML, na biyu CSS, sannan na uku kuma shine JavaScript, wanda da su ake haɗa front end development kenan. Kamar dai yadda na gaya muku cewa shi HTML shine kamar backbone, kamar a ce skeleton na mutum kenan, wanda idan babu skeleton da irin yanayin mutum da girman shi ba zai iya motsi ba, saboda kawai nama ne da zai zube. To dole sai da skeleton, sannan kuma shi kuma kanshi skeleton shi ma din ba zai tsaya da kanshi ba, dole sai an ƙara mai wasu abubuwan shine zai ba da sha'awa, ya ba da kyau, sannan kuma ya motsi yadda ya kamata. Sannan kuma bayan wannan HTML din sai kuma CSS. Shi kuma CSS shine kamar designing da wani malkwade-malkwade da fenti da kala haka da sauransu. Shi ma kamar misali a jikin gida, an ginin gida, to irin wannan fentin da za a zo a yi plaster, a yi fenti, a yi design da sauransu dai, to shine CSS kenan. Sannan kuma sai JavaScript. Shi kuma JavaScript shine motsi da ake sawa website. Tunda yanzu kamar a ce ka ga mutum yana bacci kawai, to wannan kama HTML ne da CSS a jikin shi, ka dai gane wane ne, amma ko ba zai iya motsin komai ba. To idan ya farka yana motsi, ya je can ya je can, kaga kamar JavaScript kenan ya bada function zai motsa. Za ga misali kamar idan ka je menu na shafi, idan ka taba za ga ya baka drop down menu, idan kuma danna sai ga ya dauke. Sai irin website wanda za ka yi login da sign up haka, wanda za ka taba irin login button ko sign up button, sai ya baka alert misali idan an dauki username din ko kuma password ɗinka ba daidai bane ba, sai ga ya nuno ma alert cewa password ɗinka ba daidai bane ba misali. In ka taba sai ga wannan akwatin da taima alertin ta dauki haka. To da ana using JavaScript ne domin ai wannan, sai ai hide din abubuwan sai ka taba, to sannan JavaScript zai buga da cewa an taba kaza, to bari shi kuma ya aiki kaza a gurin da aka sa shi. Shine dai JavaScript. Idan ba ku manta ba, mun yi aiki da VS Code wajen rubuta HTML da CSS. To amma JavaScript za mu yi aiki da wani application din wanda za a rubuta JavaScript din a ciki. Yanzu zan shiga Play Store domin nuna muku yadda za ku ɗauko application din. Yanzu za ka shiga kan Play Store ɗinka, sai kai search na JavaScript editor. Za ka gansu ga sunan rututu, amma wannan za mu ɗauko wannan yellow, wannan ita za mu ɗauko. Idan ka shiga, already ni na yi installing ɗinta, kuma za ka yi installing ɗinta. To yanzu zan buɗe ta ka gani. Idan ka buɗe za ka gani gashi nan yadda take. Za ga tana da two part, ga wannan part 1 sannan kuma nan part 2. Shi wannan part 1 din shine inda za ka rubuta code din JavaScript ɗinka, wanda ake kira da editor kenan. Za ka yi rubutunka na code din da sauransu. Sannan shi kuma wannan part 2 din nan shine inda zai nuna ma output na code ɗinka. Shi ake kira da console kenan. Idan akwai wani fault a ciki ko wani bugging, to nan ne zai nuna ma cewa code ɗinka akwai matsala ko akwai inda bai yi daidai ba. Saboda JavaScript is so sensitive, ko ya kai mistake ba kamar HTML ba, ta yadda za ka iya rubuta wasu abubuwan ma kawai shafin ya ɓoye ko kuma ya nuna ma ba wata matsala ba ne. Amma JavaScript ko ya kai mistake, to za ka zai nuna ma cewa layi kaza akwai matsala irin ta kaza. Ga ƙaramin misali nan ma sun sa a kai, za ka ga nan gashi nan an yi console.log, sai nan akai hello. To shine method ɗin da ake aiki da shi wajen printing ɗin output na code ɗin JavaScript. Yanzu idan na taɓa wannan madannin gashi nan, za ka gani a nan ƙasa hannun dama, to shine zai mun running, sai ga wannan da aka sa console.log hello, sai ga ya nuna shi a cikin wannan part 2 ɗin. Yanzu bari na taɓa ku gani. Na taɓa
da na taɓa kuma gashi nan ya nuna min iya tsoron hello ɗin. Ragowar rubutun console.log duk bai saka shi ba da wannan single quote ɗin da yake gefe da gefe. Kun ga duk bai nuna shi ba, sai iya hello ɗin tsakiyar da kuma exclamation ɗin shi ya nuna min a cikin wannan output ɗin gashi nan. To shi haka JavaScript yake, shi yasa ake kiran shi da programming language. Yanzu kuma zan shiga cikin setting ɗin nan domin na nuna muku saita-saitan kan application ɗin kafin mu fara rubuta code a kai. Na farko idan ka shigo setting ɗin za ga na farko gashi nan example. Shi wannan example ɗin idan muka shiga ciki za ga kawai example ne na yanayin code haka wanda za ka yi running ɗinsa a kai. Sannan na biyu kuma gashi nan overwrite when saving. Shi kuma wannan overwriting ɗin yanayin idan kai saving ɗin file ne guda ɗaya, to idan ka kuma rubuta wani code ɗin ka taɓa, to zai ce a kuma saving akan wannan file ɗin. To me kuma ya ce ma sai ya tambaye ka a kuma saving a wancan file ɗin, to sai kawai saving automatically shine overwriting ɗin kenan. Sai na uku gashi nan theme. Shi kuma theme ɗin nan wanda zaka canja kala app ɗin ne, kala interface ɗin. Yanayin misali wani yana son mai duhu, wani kuma mai ɗan duhu misali, wani yanayin rubutun zai canza da dai sauransu dai. Sai kuma wannan font size. Shi kuma wannan yanayin rubutun ya kake son shi, kana son shi ɗan mutsi ne ko kuma manya. Sai wannan tab size. Shi kuma wannan tab ne idan ba ku manta ba a can VS Code shi ma muna da tab ɗin nan wanda idan ka taɓa shi za ka ga ya baka adadin space kamar na indenting kenan. Sai kuma wannan close bracket. Shi ne wanda yake sa closing parenthesis ko kuma curly braces automatically. Sai kuma wannan keep console. Shi ma za ku ga amfanin shi yanzu idan muka shiga ciki, ta yadda zai baka editor da kuma console sannan kuma ga keyboard ɗinka. Sai kuma wannan line numbers. Shi ne wanda yake number ɗin line da kake rubutu a cikin editor. Sai kuma nan line wrapping. Shi kuma amfanin shi yana datse layi ne a cikin editor, amma sai mun shiga ciki za ku fahimci yadda yake aiki. Sai kuma wannan console log border. Shi ma za mu shiga ciki za ku ga yadda yake insha Allah. Bayan wannan kuma sai na ɓangaren support ne, idan ka taɓa za ka ga email ne za ka tura musu. Sai kuma wannan send feedback. Shi ma email ne. Sai kuma wannan remove advert. Shi kuma wannan idan za ka siya app ɗin ne, tunda wannan already akan free ne. Sai kuma nan rate or review. Shi ma rating ne, kun san yadda ake rating a Play Store wanda za ka ba da star 1, star 2 har zuwa star 5. Sai kuma wannan check updates. Shi kuma wannan already idan akwai updated ɗinta, amma mafi sauƙi gwara ka je Play Store sai ka kuma searching ɗinta sai gani idan sun updating. Sai wannan license. Wannan kun san already kowace irin software tana da license na kamfaninta da sauransu. Sai kuma wannan browser version. Shi kuma yana aiki ne da yanayin version ɗin browser kan wayata kenan. Sai wannan version ga ta nan version 1.53 ce. Yanzu zan dawo wannan na farko. Idan na taɓa wannan example ɗin, bara ku ga abin da zai bani. Kun ga duk gashi nan wani example ne haka gashi nan, iteration, date, time da sauransu. To wannan in ba ka yi nisa a programming ba za ka ma gane me suke nufi ba. Idan kana so ka yi aiki da shi, kun ga inda aka sa edit ɗin nan gashi nan daga nan ɓangaren hannun dama, to kawai sai ka taɓa akan abin da kake so. Idan na taɓa edit yanzu kuma gashi nan ya bani, sai na taɓa wannan running ɗin nan a ƙasa hannun dama gashi nan. Kun ga yana ta tafiya 1 second, 2 second, 3 second gashi nan zuwa don kuma kun ga programming ne a sama, amma kuma gashi kamar ya sa ya wani motsa. Zan taɓa wannan clear ɗin nan gashi nan zai goge mun shi. Sai na kuma komawa cikin setting ɗina gashi nan config. Sai na biyu wannan overwriting ɗin when saving. Idan na ce yes gashi nan na yi ticking ɗin shi, za ku ga yadda zai bani. Amma kafin sannan bari na fara cire shi ku gani. Zan koma baya sai na taɓa wajen saving ɗin nan. Idan na taɓa wannan save ɗin gashi nan ga sunan file nan ya bani. To misali idan na taɓa yanzu OK, kun ga ya ce the file already exists overwrite. To sai na ce OK. To inda zan tayi haka zai ta bani. Ina ce kun ga ya koma the file already exists. Shikenan sai na kuma cewa OK. Amma idan na je can na saita overwrite ɗin, na ce OK, sai na dawo baya. To ina taɓa save, na ce OK. Kun ga ba wannan sai gashi nan success a ƙasa. To shine amfanin shi. Sai na kuma koma cikin wannan setting ɗin, sai na dawo na ƙasa gashi nan wajen theme ɗin nan. Za ku gan shi a default yake. Idan ka taɓa za ka ga different variety of themes ne. Za ka iya zaɓa ko ne. Ga wannan na biyun na ambient. Kun ga ya bani biyu. Idan na kuma taɓawa misali gashi nan wannan kamar base.
duk dai gashi nan za ku ga irin wanda kake so. Amma bari na fara sa example na code ku ga shi ma yadda theme ɗin yake caccanzawa. Idan na zaɓi kamar wannan na date ɗin nan, sai na koma kan theme. Ga wannan base pin nan, in na koma ku ga yanayin rubutun ga wani kore nan da orange haka da maroon kala. Sai na kuma koma kan theme ɗin gashi na wannan dakila. Ku ga yadda ya zama da wancan orange ne, wannan kuma gashi nan duk grey ne. To ya danganta da irin wanda kake so. Shi wannan ba shi da wani effect akan programming ɗinka, kawai za ka zaɓa ne yanayin kalar da idan ka yake so haka sai ka yi aiki da shi. Idan na sa Dracula ɗin nan shi ma gashi nan wani kore ne haka da dark pink da sauransu. Shi ma nan zan kuma shiga idea. Kun ga wannan fari ne amma ga yanayin shi ma. To ya dai danganta, kawai sai ka nemi wanda ya ma kawai sai ka aiki da shi. Yanzu zan koma already kan default. Gashi nan mun dawo kan original theme ɗin mu kenan. Bayan theme kuma ga font size nan. Shi font size kun san already kamar font size na ɓangaren Microsoft Word da sauransu. Za ka zaɓi yanayin girman text ɗin da kake so, ko na zaɓo babba ko kuma ɗan ƙarami. Yanzu idan na taɓa, da yana 14, idan na ce 18 pixels na koma, kun ga ya shi manya manya. Idan na kuma koma kamar na sa 34 pixels ɗin nan, idan na koma kun ga wannan ba zai ma karanta ta daɗi ba kenan. Sai na kuma koma, na kuma iya zaɓar ɗan ƙarami na sa 10 pixels. Kun ga yadda kuma ƴan mutsi mutsi. To haka dai gashi nan, amma ni zan bar shi a 16 pixels. Gashi nan dai da ɗan girman shi. Wani lokacin zan iya sa 14. Ya danganta da yanayin kuɗin da zan idan yana da yawa. Kun ga shi nan kamar 14 ɗin ma ya ɗan fi normal dai haka. To bayan nan in na dawo sai kuma tab size. Shi kuma tab size idan ka taɓa gashi nan 2 spaces 8 spaces kamar indenting ne. To amma yawanci wannan na ga ba su ɗora tab ɗin ba, amma idan na nuna muku a VS Code za ku iya tuna shi. Idan na zo ga VS Code ɗita na, idan na taɓa, to wannan abin suke nufi da tab. Gashi nan za ku gan shi a jikin a saman kewaye gashi nan wannan shine tab ɗin. To can kamata ya ce sun sa shi daga nan gurin suma, amma ba su sa shi ba, sai na undo da redo a cikin keyboard ɗin nasu. Yanzu idan na yi rubutu haka misali sai na dawo ƙasa, in na taɓa shi kun ga ya min indenting. To yanayin space ɗin da zai ba shi suke nufi da wannan kamar 2 space 8 spaces 6 space da sauransu. Idan na taɓa already sai na kuma yin ƙasa, sai na kuma taɓa tab. Za wani gashi nan yana yin sliding mai kyau haka. To shine za ka yi ta indenting da shi gashi nan. Shine tab ɗin da suke nufi kenan, amma su can ba su sa shi ba. Yanzu zan mai da shi 2 spaces. Bayan nan kuma sai close brackets. Shi kuma wannan close brackets ɗin yana aiki wajen sauƙaƙa rubuta closing parenthesis ko irin angle brackets ko kuma curly braces. Saboda idan kana rubuta program musamman in kana sauri, to baka da buƙatar sai ka rubuta opening parenthesis da kuma closing ko curly braces da closing ɗin shi da sauransu. To kawai kana buƙatar idan ka danna ɗaya kawai sai dai ya baka damar rubutu a tsakiya, kawai sai ka rubuta in between. Saboda wani lokacin idan kana programming za ka iya manta ba ka rubuta closing parenthesis ba ko kuma closing curly braces da sauransu, ko idan angle bracket, sai kuma program ɗinka ya samu matsala. To shi yasa suka sauƙaƙe wannan. Yanzu zan shiga na nuna muku yadda yake aiki. To misali idan na taɓa akan keyboard ɗina ga wannan bracket na, kun ga ya bani shi gashi nan da opening ɗin shi da closing, sai dai ne rubutu a tsakiya. To kowanne idan na sa ma curly braces haka shi ma za ku gani. Kuma shi ma ya bani shi opening da closing kai tsaye. To shine amfanin wannan. Amma yanzu idan da zan koma na cire shi, yanzu idan na yi cancelling gashi nan, sai kuma na zo na rubuta. Kamar in na rubuta kun ga ya bani guda ɗaya bani. To dole sai na kuma rubuta closing ɗin shi kenan. Ko zan rubuta normal parenthesis, shi ma kun gani sai dai ya bani guda ɗaya. Sannan sai na kuma closing ɗin shi. To kun ga wancan sauƙi yake bayarwa wajen rubuta parenthesis ko kuma curly braces, amma ba shi da wani effect a cikin program ɗinka, kawai dai wajen sauƙaƙe aiki ne.
yanzu za mu wuce gaba. Gashi nan na ƙasa kenan, wannan keep console. Shi kuma keep console din nan amfanin shi zai bar ma editor ka ne da kuma console ɗinka, sannan kuma da keyboard ɗinka yayin da kake rubutu ba tare da ya shafe ma shi ba. Yanzu bari na fara shiga ku gani. Yanzu gashi nan a nan, yanzu kun ga idan na taɓa nan zan fara rubutu. Kun ga console ɗina ya ɓace gabaki ɗaya, baya nan a nan ƙasa. Amma yanzu idan da zan koma sai na sa keep console na taɓa shi, sai kuma na dawo. Yanzu idan na taɓa zan yi rubutu. Idan ko kula za ku ga cewa kun ga editor nan a nan wurin, sannan kuma ga console ɗin a nan, ga kuma shortcut bar ɗin da sauransu. Amma muna kuma cire shi, za ku ga ya ɗauke gabaki ɗaya sai ya edit ya bar mana. Kun ga yanzu baya nan. To shine amfanin shi. Amfanin wancan in dai kana so ka sauwaƙe aiki ne, misali kawai ka tafa code sai ka yi running ɗin shi automatically, ko sai ka code ɗinka akan screen ba tare da ka danna back sannan sai ga console ɗinka ba. Shine amfanin shi. Sai kuma na gaba gashi nan line numbers. Za ku ga idan muna rubutu muka danna enter sai ya bamu kamar line 1, line 2, line 3 da sauransu. Idan ka ga dama za ka iya cire. Yanzu bari na gwada cirewa ku gani. Yanzu gashi nan kamar na danna wannan sai na enter, sai na kuma danna, na kuma enter, na kuma danna, na kuma enter, na kuma danna, na kuma enter. Kun ga anan ba wani line number da ya bani. Amma idan da zan koma sai na taɓa, kun ga yadda ya bani gashi nan a side bar. Kuma ga su nan 1, 9, 2, 9. To yawanci ma ana program an fi so ka sa wannan line numbers ɗin. Ya fi ba da dama ko kuma sauwaƙewa wajen detecting ɗin line da ko ya samu wata matsala, ko kuma line da kake so ka dawo kan shi. Misali za ka yi wani code ɗin sai ka rike shi yana layi na kaza, sannan kuma kawai sai ka dawo kan line daga baya. Akan a ce babu number kawai kullum yake, ba za ma ka gane cewa ma akan layi ɗaya suke kuma ba akan layi ɗaya ba. Haka dai da sauransu. Shine amfanin wannan line numbers ɗin. Sai kuma na gaba gashi nan line wrapping. Shi kuma line wrapping ɗin nan bari ku ga amfanin shi. Yanzu idan da zan yi unselecting ɗin shi sai na koma. To yanzu nan idan zan zo nan gurin din na goge wa'annan, to sai ne kuma rubutu haka misali akan line nan ba tare da na yi danna enter ba. Kun ga yadda yake bani. Kun gani sai dai ne sliding, sannan sai na dawo farkon rubutu na misali, sannan sai na kuma sliding, sai na koma ƙarshen shi. Kun ga yadda ya zama. Amma yanzu idan na koma na taɓa line wrapping ɗin, bara ku ga yadda zai mun. Yanzu idan na zo na yi selecting ɗin line wrapping ɗin, kun ga yadda ya bani. Kun ga wannan ya fi ba da ma'ana. Maimakon a ce idan ka yi rubutu sai dai ya je can wani layi ya ɓace sai ka ta sliding ɗin shafi, musamman idan a ce program ɗinka da yawa ya cika shafi wajen layi kamar misali 100 ko 500 misali. A ce ma wannan ba kai wrapping ɗin shi ba, sai ga sai ka ta sliding ɗin shafi haka da sauransu. Amma idan ka selecting ɗin wrapping, gashi nan dai a line 1 ne za ku gani gashi nan. Already tun daga nan gurin yana nufin daga nan har zuwa nan gurin duk line 1 ne, sannan kuma daga nan gurin line 2 ya fara kenan har zuwa dai adadin iya layukan da kai. Dan sai na zo nan gaba. Gashi nan wannan za ku ga an sa console log border na ƙasan line wrapping ɗin nan kenan. Shi kuma wannan ba dai wani abu ne ba, kawai dai zai nuna ma wata border ce a nan wajen output na console. Yanzu kamar idan zan rubuta ƙaramin code na console, sai na sa console.log. Kamar misali na ce hello, ko kuma ba ma hello, bari na sa kamar suna misali kamar na sa Aliyu. Normally zai mun printing. Sai na zo na taɓa wannan run ɗin nan. Kun ga ya bani Aliyu nan. To nan idan ko kula a ƙasan Aliyu nan ga wani layi na wannan dogon layin, to shine wannan log border ɗin nan. Yanzu idan zan koma misali a ce na cire. Idan na dawo sai na kuma taɓa run, za ku kun ga babu layin kenan ya rufe. To amfanin shi wannan shi ma kamar yana bambance ma misali code ɗinka ne. Wannan ga output 1 ga output 2. Yanzu idan zan sa console.log ɗin nan a jere iri, to sai kowane idan da line ya raba mu, wannan na farko ne, wannan na biyu ne, wannan na uku ne. Yanzu kamar na copy wannan sai na pasting ɗin shi. Kamar na biyu na sa Amina, sai na uku kuma na sa kamar Isa. Yanzu idan na danna run, kuma gashi nan ya bani a nan gurin. Gashi nan Aliyu, Amina, Isa. To amma idan zan sa wancan log border ɗin nan, sai na dawo sai na kuma danna run, kuma kowane gashi nan
Aliyu, Amina, Isa gashi nan kowane da kuma wannan layukan nan sun fito. To dai shine amfani shi, ya danganta da yanayin abin da kake so. Idan kana buƙatar saka layin zaka iya sa shi, ko baka buƙata ko zaka iya cire shi. So kuma na ƙasan shi zaku gashi nan support, shi in ka taɓa support ko zai baka kamar email ne idan zaka tura musu, wanda bamu da buƙatar wannan. Gashi nan send email. Sai na biyu shi ma in ka taɓa send feedback, wani ko jin daɗi da kai akan app ɗin ko kuma wata matsala da ka gani, shi ma ko sai ka tura musu email. Sai wannan remove advert ɗin nan, shi ma idan misali kamar zaka siye ta ne ko ka biya haka da sauransu, sai su daina sako ma advert akai. Sai wannan rate and review, shi ma already da na muku bayani, wanda zaka yi rating ɗin su ne akan Play Store, ka samu star 1 ko 2 har zuwa dai 5 ɗin da ake sa. Sai check for updates, sai kuma license, ga browser version, sannan kuma da version. Shi wannan browser version ɗin idan ka taɓa za ka gashi nan sun ce this application support only the JavaScript features available in your browser. Kamar misali ni ina aiki da Chrome ne, to irin yanayin JavaScript ɗin da Chrome ɗita take supporting, to da shi kuma wannan application ɗin zai aiki. Misali kamar a ce kai kana aiki da Opera ne, to irin yanayin JavaScript ɗin da Opera take accepting, to da shi application ɗin zai aiki. Chrome haka, Safari haka dai da sauransu dai. Amma wannan ba dai wata matsala ba ne, saboda kusan kowace browser modern browser ce za ta yi aiki da kowane irin code na JavaScript insha Allah. Yanzu bayan mun gama da ɓangaren setting ɗin nan, sai kuma na dawo nan baya, za ka ga wasu abubuwa nan a ƙasa. Musamman kun ga already wannan na nan ɓangaren hannun hagun gashi nan setting ne. Shi kuma wannan copy ɗin na amfanin shi, dukkanin wani code da kai a nan gurin idan ka taɓa copy ko za ka ga ya copy ma shi, sai ka pasting ɗin shi. Sai kuma wannan za ku gani shi kuma clear ne, ta yadda idan kana taɓa shi za ku ga dukkanin abin da muka rubuta a shafin nan ya ɓace gabaki ɗaya. Sai wannan ɓangaren saving ne, shi ma idan ka yi wani code kana so ka saving ɗin shi akan file. Sai kuma nan ɓangaren library ne, shi kuma wanda za ka creating ɗin new file. Sai kuma wannan na ƙarshe shine run kenan, wanda za ka yi running ɗin code ɗinka. Yanzu zan zo nan copy, misali yanzu idan na taɓa copy ɗin nan gashi nan na taɓa, to sai na dawo nan, kun ga ban yi wani highlighting ba misali. Sai kuma yanzu sai ne kamar holding, gashi nan idan na pasting, kun ga ya bani the same abin da ke sama kenan. Idan zan kuma taɓa copy kenan, sai na kuma zuwa ƙasa, sai na kuma yin pasting, kuma ya bani su gasu nan guda biyun da na copy a sama. Gashi nan kuma bani su, sun zama wajen guda 12 kenan. To shi kuma wannan na kusa da copy gashi nan clear, yanzu za ku ga aikin shi yana taɓa kuma ya ɓace. Idan na taɓa run ɗin nan, shi kuma za ku ga shi ma console ɗin ya ɗauki. Sai shi kuma save ɗin nan akan file ɗin da na yi, gashi nan new.js misali, sai na taɓa save. Shi kenan already kun san akwai wani duplicate ne ko override, already mun saita wannan. Misali inda ba mu sa wannan ba, zai ba mu cewa za muna so mu kuma overwriting ɗin file ɗin ne da sauransu. To bayan shi kuma sai wannan library ɗin nan, shi kuma idan ka shiga, idan za ka yi creating ɗin new file ne, wanda da shi za mu fara yanzu. Misali zan taɓa haka, kuma ya bani ga file nan da sauransu. Zan iya goge wannan new.js ɗin nan misali, ga wani file nan. Amma idan ka ga irin waɗannan file ɗin a cikin wani profile wane ne, kaka goge su, kawai ka bar su a haka, ba ka da wata matsala da su. Idan muna so mu creating ɗin new file, sai mu dawo baya, sai mu taɓa wannan save ɗin. Idan muka taɓa save ɗin nan, sai mu sa kamar my misali, sai ka underscore, sai na sa java, sai na sa script, sai na sa .js. Idan ba ku manta ba, HTML ana aiki da kaza, misali kamar index.html. Shi kuma CSS misali za ka sa style.css ko wani sunan .css. Shi kuma JavaScript sai ka sa sunan file ɗinka misali .js, kamar misali script.js ko mycode.js misali, ko menu.js. To yana nufin na JavaScript ne kenan. Sai mu taɓa OK. Yanzu ya mana saving kenan. To duk lokacin da muka yi wani code misali kamar yanzu kawai ne random writing haka a jiki, sai na zo nan gurin, sai na taɓa save, kun ga ya bani my javascript.js, sai na kuma taɓa OK. Shi kenan ya yi save. Idan kana son ka cire wajen overwriting domin ya rinka tunama da wani file ɗinka da sauransu, za ka iya sa. Amma ni dai zan bar shi haka, kawai zai rinka overwriting, saboda a wannan file ɗin nake so mu aiki. Yanzu kowa sai ya buɗe wannan app ɗin, sai creating ɗin wannan file ɗin kafin mu shiga cikin code ɗin da zamu yi. Sannan shi kuma wannan file ɗin da kai creating, to akan app ɗin yake zama, bai zauna akan directory ɗinka ba. Idan kana so ka saving ɗin shi akan directory, misali kamar folder ka ta website, to sai ka shiga ciki. Yanzu za mu taɓa library, to gashi nan za ku gan shi, gashi nan a ƙasa nan my javascript.js. To nan gudun sai ka taɓa wajen download ɗin da gani gashi nan na tsakiya. Already idan ka taɓa shi, kun ga zai kai ni kan
file manager ɗina, to sai na zo sai na duba cikin folder ta wace folder muka yi ta website. Idan ba kuma manta ba mun sa mata suna my website kenan, sai na zo nan gudun na nemo ta. Gata nan wannan my website ɗin nan, yanzu kawai sai na taɓa ta, ina shiga kawai sai na taɓa save. To yanzu kun ga ya mun saving kenan. To duk lokacin da na yi editing ɗin file ɗin na gama, to kawai sai na kuma taɓa download idan na je sai kawai na yi overwriting ɗin shi a can, shi kenan. Yanzu za mu shiga console methods saboda da su ne ake aiki wajen interacting da wannan console ɗin. Misali duk rubutun da za ka yi a nan gurin ka rubuta misali ko da daidai ne na code ɗin, idan ka danna wannan running ɗin za ka ga ba zai baka wani output ba, maybe ya baka error wani kuma ya baka blank page. To sai ka yi using da console method sannan to za ka yi interacting da wannan console ɗin. Kamar idan ba ku manta ba a VS Code ma already za ku ga ɓangaren editor za mu rubutu sannan sai mu taɓa wannan alamar duniyar nan kamar na output, sai kuma ya je can shafin ya nuna mana output. To shi ma haka JavaScript ga ɓangaren editor shi sannan kuma ga output ɗin shi. To regular console method da wanda aka fi aiki da su, su ne console.log da kuma console.clear. In ba ku manta ba a bidiyon baya da ya wuce already kun ga console.log wanda muka yi interacting da shi, muka sa wannan sunayen Aliyu, Aminu ne da Isa da sauransu. To already za mu kuma aiki da shi yanzu, wanda yawanci duk kowane code idan kana so ka yi output ɗin shi akan JavaScript to sai ka sa console.log ɗin nan sannan za ka gan shi. Sannan kuma sai na biyun shi ne console.clear. Shi kuma console.clear kamar wannan clear ɗin ne da ake taɓawa, kawai clear ɗin, to shi ma amfanin shi kenan. Yanzu bari mu fara da console.log. Kamar na farko misali zan iya cewa console.log sai na sa wannan parenthesis ɗin sannan sai na rubuta. Idan ina so na rubuta normal suna to sai na fara shi da single quote ko kuma double quote. Misali kamar yanzu idan zan sa Aminu, to idan na taɓa run ɗin nan kuma ga shi nan ya fito already. Amma yanzu idan da zan cire wannan single quote ɗin nan sai na rubuta Aminu, to shi kuma za ku ga error zai bani. Kuma ga shi nan wani error line wanda sauransu ya bani jan rubutu. Yanzu zan clear ɗin shi, zan kuma rubuta misali console. Ina ma fara rubuta za ku ga shi nan a wannan wajen shortcut ɗin nan ga shi nan ya bani shi. Nan za wani ga shi nan ya sa console.log ko kuma wani console haka dai da sauransu. Already dai ga shi nan to shortcut ne wanda idan ba ka son sai ka ta rubuta kawai yana baka shi kawai sai ka taɓa kai tsaye, kuma ya bani shi da komai da komai. Sannan kuma sai na sa wannan double quote misali shi ma sai na sa kamar Aminu. Already idan na taɓa run ɗin nan za ku ga ya bani. To kowane ko single quote ko double quote in dai za ka rubuta wani normal suna, wannan to shi ake kira da string kenan. To sannan kuma bayan wannan zan iya rubuta number. To amma ita number idan ba number ce ta a cikin suna ba ko wani abu misali kamar age kaza misali, ko misali a ce 5 years kuma wannan a cikin suna ne, to shine zan iya rubuta ta haka misali kamar 5 sai na years. Wato shine zan rubuta ta a cikin wannan gashi ne ya bani 5 years. Amma idan tsoron number ce zan iya rubuta ta kai tsaye ba tare da wani single quote ba ko kuma double quote a cikin console.log ɗin nan. Amma dole sai a cikin console.log shine za a gani a console. Yanzu zan iya rubuta normal 5 sai na dawo baya idan na taɓa run ko ga ta nan tsoron 5 ta fito. Sannan bayan nan kuma akwai array duk da za mu shiga ciki ku ga menene su. Gashi nan za ka yi angle bracket misali kamar na sa 2 sai ne misali space 4. Sannan in dai zan rubuta suna a JavaScript sai na sa shi single quote ko kuma double quote misali kamar Isa. Idan na taɓa kun ga gashi nan ya bani list ɗin array ɗin gashi nan. Duk da wannan sai mun shiga ciki sosai zan yi bayanin su. Wannan dai ne testing ne yadda za a yi output a cikin console. Shi ma sai object idan zan saka shi ma na sa wannan curly braces sannan sai na sa ya hold ɗin value. Gashi nan kamar 5 shi ma idan na taɓa kuma shi ma gashi nan ya bani object a ciki. To haka dai dukkanin wani output da kake so to kawai sai ka sa a cikin wannan console.log ɗin. Idan da zan zo nan ƙasa sai na sa console sai na sa dot sai na sa clear. To amma idan ka sa console.clear ɗin za ka sa parenthesis haka,
to amma kuma ba a rubuta komai a tsakiya saboda shi a haka yake. Yanzu idan na danna run, za ku ga ba abin da ya faru, bai goge ba. Abin da ya sa saboda akai already sun embedded din wannan killer din, shi kana taba shi gabaki ɗaya za ga ya goge ma shafin naka. To sannan kun ga mun goge mu taɓa clear, sannan kana taɓa run sai shi ma console din naka ya zama empty kenan. Idan aka ce debugging ana nufin hanya da za a bi a gyara dukkanin wasu matsaloli na cikin programming. Saboda shi programming ya gaji wannan. Duk ƙwarewar mutum a programming zai iya mistake a wani gurin. To musamman ma abin da yasa ake samun irin wannan matsalolin, saboda sai ka ga a program guda misali a ce kamar software ɗaya shafi ɗayanta misali ya ƙunshi kamar layi misali 3,000 zuwa 10,000 layuka kawai da za ka gani layin na 1 2 3 har zuwa sai ga 10,000 lines ko 3,000 lines haka dai da sauransu. To saboda wannan yawan layukan nan zai iya sa misali mutum ya yi mantuwa a wani gurin haka, ko bai sa parenthesis ba, ko bai sa closing ba, ko kuma wani single quote ko double quote, ko kuma wani mistype haka kawai tafi wani abin bai sani ba a wannan. To amma domin sauwaƙe wannan to shine aka ba wa console wata dama misali ta yadda zai yi detecting ɗin wata matsala, ko sai ya gaya ma cewa ga inda matsalar ta faru based on wannan layukan na coding ɗin nan naka. Shine ma musamman ma amfanin line da za ka sa a code ɗinka domin ka iya detecting ɗin inda matsala take, haka dai da sauransu. Yanzu za ku ga ƙaramin misali kamar yanzu idan zan sa console.log misali sai na sa Aliyu, already idan na taɓa za ga shi na ya bani Aliyu, amma idan da zan zo nan gurin sai na ƙara dot a gaba sai na taɓa, kun ga ya bani error kenan misali ya ce error online 1 haka da sauransu. To haka ma idan zan yi ƙasa misali a wani layin misali sai ne kamar rubutu normal wanda ba coding bane ba, kun ga ya bani gashi na ce error online 6 saboda a line 6 din aka samu matsala. Amma idan da nan farko ma zan sa wannan problem din misali, to kun gani tun daga line 1 ma program din zai tsaya, saboda shi yadda JavaScript yake tafiya zai fara duba layi na 1, sannan layi na 2, sannan layi na 3. Ana samun matsala misali daga layin da aka samu matsala to ko zai rufe program din, ba zai duba ragowar layukan ba ko da a ce daidai ne. Shi yasa it is so sensitive, dole sai mutum ya kula sosai da yanayin code din shi. Za ka ga misali gaba ko kuma kusan gaba ɗaki ɗaya duka daidai, amma daga can sama akwai wani ɗan gudu da kai ɗan mistake ko wani ɗigo, ko gani nan gashi nan ɗigo ne na ɗan ƙara shi haka, kana gani kawai ba komai bane ba, amma sai ce error tun daga line 1 ne misali har zuwa ƙarshen program ɗin ma duk ba daidai bane ba. To haka yanayin abun yake, ko da a ce ragowar layukan daidai suke to ba za su yi running ba. Yanzu kuma idan da zan kuma sa wani fault ɗin misali a nan gurin sai na goge wannan na ƙarshen nan, sai na goge shi ma wannan na farko. Yanzu idan na taɓa wani ya bani output ɗin gashi nan na Aliyu, sannan kuma a ƙasa ya sa gashi na error on line 3, gashi nan ya bani output ɗin sama amma kuma ya bada error a kuma line 3 da sauransu. To inda kuma a ce misali zan zo yanzu na kwafo kamar wannan sai na saka shi kamar a line 5 na pasting ɗin shi misali kamar yanzu ana na sa kamar Aminu. Idan na taɓa run kun gani dai error dai on line 3. Idan na taɓa run kuma gashi nan already na ƙasan daidai ne, amma kuma saboda error da aka samu a farko ya ce mana akwai error a line 3 to gaba ɗaya ma sai ya rufe programming ɗin. To idan nan ma na goge kuma error za ku gani na rana kuma gashi nan ya bani code ɗina daidai. To wannan dai shine ma'anar debugging, ta yadda za ka yi detecting. To amfanin layukan nan kenan sai nuna ma ce a layi na kaza misali kamar a ce kana da layi kamar 3,000 ko 2,000 misali a cikin program ɗinka, sai a ce kamar layi na 500 ya samu matsala. To wannan zai wahala a ce idan ka ya samu irin bug a nan gurin misali a ce ka iya gano gurin cikin sauƙi. To ko sai ka using wannan console ɗin kenan sai ka yi running. To indai akwai matsala kawai yana faɗa ma layin sai ka je daidai layin sai ka tsaya sai ka duba, ko sai ka yi fixing ɗin problem ɗinka shikenan sai ka kuma running ɗin program ɗinka. Idan ma da wani gurin zai kuma gaya ma har sai ka gama, indai ka code ɗinka ya running successfully to babu matsala ko ɗaya a ciki. Shi kuma JavaScript dama indai aka samu matsala sai ya bada wannan bug ɗin ya yi reporting, amma idan ka ga ya running ɗin shi to ya zama successful kenan, to shikenan sai ka yi publishing ɗin code ɗinka. Shine dai ma'anar debugging. To masha Allah,
Daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.